الله الله يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 يا ربي يا الله الله يا ربي يا الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعد وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna godiya Allah da ya bamu damar sake haduwa da ku a wannan shiri na watan Ramadan. Wancan mun tsaya a hadisin da ke magana a kan falalal shi azumi din wanda aka ce mutane guda uku Allah wadaransu shine wanda ya tadda iyayensa ko ɗaya ko biyu kuma bai yi aikin da zai samu aljanna dalilin biyayya gare su ba, haka ne. Na biyu kuma wanda aka ambaci suna annabi sallallahu alaihi wasallam bai mishi salati ko a fili ko a ɓoye ba. Wanda kuma na ukunsu shine wanda ramadana ya shigo har ya fita bai yi aikin da Allah zai yanta shi daga wuta zuwa aljanna ba. na ga shine hadisin da muka tsaya a kai. To na biyu shine anwa'us siyam, nau'ukan azumi. Azumi ya kasu kashi biyu. As-sawmu naw'an, azumi kashi biyu ne. Sawmu fardin, akwai azumi na farilla, wa sawmu naflin, akwai kuma azumi na nafila. Wa amma sawmu fardin fa salasatu anwa, amma azumi na farilla ya kasu kashi uku. Wa hiya sawmu nadhrin, shine azumi na bakanci. Kai bakanci akan wani abu da Allah yake cewa yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawma, suna cika bakancen da suka yi. Can kuma ya ce wa aufu bin nudhur, ko ku cika bakancen da kuka yi. Idan na ci jarabawa zan yi azumi, wannan jaraba ta wannan semester in na ci zan yi azumi guda uku, to in na ci dole sai na yi, wannan shine bakanci. Wa saumi kaffara, da azumin kaffara, kayi wata rantsuwa sai kuma baka samu ka cika wannan abun ba, ko kuma kaffara ta azumi ko kuma wani abu kamar haka, shine azumi na kaffara. Wa sawmu ramadan, da kuma azumin watan ramadan. Wannan shine nau'ukan azumi. Sai kuma abu na gaba shine mashru'iyyatu sawmi ramadan, yadda aka shar'anta azumin watan ramadan. Inna Allah shara'a sawm ramadan bi qawlihi, Allah ya shar'anta, ma'ana ya saka shi a matsayin shari'a na dole azumin watan ramadan, inda yake faɗa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabata kafin ku, la'allakum tattaqun, ko ku kwaji tsoron Allah. Tabbas akwai tsoron Allah a cikin azumi, kuma inda Allah madaukin sarki yake cewa faman shahida minkum ash-shahr, yana da kyau a gane me Allah ke nufi. Faman shahida minkum ash-shahr, wanda yana zaune a gari ba a halin tafiya ba, sai aka ga watan Ramadan, falyasumhu, to ya azumce shi. To kaga ya zama shari'a a kansa in yana gari ba halin tafiya ba. Abinda zai tabbatar maka da haka sai Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safar, shi kuma wanda yana halin tafiya ko ba shi da lafiya, shine yake nuna cewa wancan faman shahida ana nufin wanda yana gari aka ga watan, to ya azumce shi, ba ana nufin wanda ya gani ba, wanda yana gari ba halin tafiya ba. Shi yasa ci gaban ayata ce wanda yana halin tafiya ko yana ba shi da lafiya, shi kuma fa'iddatun sai ya kida ya rama min ayyamin ukhra, a wasu ranakun daban. Al'umma ta musulunci ta haɗa kan cewar azumin watan ramadana, anna sawma ramadana fardan, cewa farilla ne daga cikin farillar da ke cikin addini, wa rukunin min arkanil islam, kuma rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Wa annan munkirahu kafir, wanda ya yi inkarin azumi to wannan zai ya zama kafiri kuma ya fita daga cikin musulunci.
ana tabbatar da ganin watan ramadana bi ru'yatil hilal ta hanyar ganin jinjirin wata, walau min wahid, ko da daga mutum ɗaya ne, adlin mai adalci ba makaryaci ba, aw bi ikmali iddati sha'ban 30 yawma, ko kuma idan watan sha'ban ya shiga kwana 30 shi kuma babu buƙatar a duba wata, to gobe kawai ya zama 1 ga watan ramadan. to kuma ya zama dole wa yajibu sawmu ramadana ala kulli balig, ya zama dole a azumci watan ramadana akan duk wanda ya manyanta, aqil mai hankali, sahih lafiyayye, qadirin mai iko, muqimin mazaunin gida, gairil ha'id banda mace mai al'ada, wan nufasa ko wacce take jinin haihuwa. kaga shi yasa aka ce mai lafiya, mai hankali, mai ikon yin azumin, kuma ba a halin tafiya ba, domin wanda yake halin tafiya an ba shi damar ko ya sha ko kuma ya yi azumin sai ya rama daga baya. wannan kenan yadda aka shar'anta shi azumin watan ramadana kenan. to yana da kyau mu kalli wasu ladubba a cikin watan ramadan wanda ake kira adabu siyam, laduban azumi. ana so mutum ya kiyaye da hifzul lisan, ya kiyaye da harshensa. wannan ladabi ne a dake bukata a cikin azumi. qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin riwayar bukhari yake cewa man lam yada qawla zur, wanda bai bar magana ta ƙarya ba, wal amala bihi, kuma bai daina aiki da ƙarya ba, falaysa lillahi haja, ba shi da wata buƙatar sakamakon bashi wani abu a wajen Allah, fi an ya da'a ta'amahu, da ya bar abincinsa ya daina ci, wa sharamahu, ya bar abin sha, da nufin Allah ya bashi sakamakon wannan barin ci da sha din a wajen Allah, to ba shi da komai a wajen Allah, saboda yana yin ƙarya da aiki da ƙarya. rawahul bukhari. al-iftar, daga cikin laduban azumi akwai buɗe baki wa du'a da addu'a, wa sahur, akwai yin sahur. qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yace idza aftara ahadukum falyuftir ala tamr, idan ɗayan ku zai yi buɗe baki to yayi buɗe baki da dabino, fa innahu baraka, domin akwai albarka a cikin buɗe baki da dabino. fa in lam yajid tamra, idan bai samu dabino ba, inji sallallahu alaihi wasallam, falma, ya yi buɗe baki da ruwa, fa innahu tahur, domin shi mai tsarki ne. sahihun akhrajahu tirmizi, imam tirmizi ya rawaito wannan hadisin. idan yana da dama ya yi da dabino, idan bai samu dabino ba ya yi da ruwa ko wani abu daga cikin 'ya'yan itatuwa. kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza afṭara qala, idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci su tabbata gare shi yayi buɗe baki sai ya ce zahaba dhama'u, wannan ladabi ne na addu'ar da za a yi yayin buɗe baki. zahaba dhama'u wabtallatil uruq, wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah, wa thabata al-ajru insha Allah. hadisi ne da Abu Dawud ya rawaito shi. shi kuma ana karanta wannan addu'ar ne idan an yi buɗe bakin, ko da ka ɗan ci wani abu kaɗan ko dabina, ba kamar yadda mutane suke yi ba, da an yi kiran sallah sai mutane su fara karanta zahabar zama'u. idan ka fassara ita addu'ar za ka gane cewar ba sai an buɗe bakin ake addu'a, domin zahabar zama'u, ƙishin ruwa ta tafi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, wa batallatil uruq, jijiyoyi sun jike, wa thabata al-ajru insha Allah, ladan kuma ya tabbata in Allah ya so za a baka ladan. to kaga ka karanta addu'ar an kira sallah, ai kai ƙishin ruwa bata tafi ba, jijiyoyinka ba su jiku ba, to sai an yi buɗe baki ne ake karanta addu'ar. Abu Dawud ne ya rawaito. wannan ladabi ne na cikin azumi. wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko manzo sallallahu alaihi wasallam yace la yazalu nasu bi khair, mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi, ma ajjalul fitra, matukar suna gaggauta buɗe baki. hadisin da Bukhari da Muslim sun yi ittifaki a kansa. me gaggauta buɗe baki?
daga lokacin da buɗe baki kada ka kawo wani abu da zai jinkirta maka saka wani abu a bakinka. Da lokacin yayi ko dabino ne ka ci, ka yi buɗe baki. Ba yana nufin sai ka ci da yana lokacin yana yi ya zama ka sa wani abu a cikin cikinka, shine gaggauta buɗe baki. Kar yanzu lokaci yayi ka ƙara wajen minti 5 sannan kuma sai ka shiga wani harkar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Ya ce a inda za mu tsaya kansa, man fattara sa'iman, wanda ya kawo wani abu ya ba wani ya buɗe baki, kana lahu misla ajrihi, zai kasance yana da irin ladansa, gaira annahu la yunqasu min ajri sa'im shay, ba tare da an rage wani abu daga cikin ladan wanda ka bawa wanda ya yi azumin ba. Inda ka bashi buɗe baki za a baka irin ladansa. Hadisin da Imam Tirmidhi ya inganta shi. Wannan kaɗan ne daga cikin laduban azumi. Insha Allahu za mu tsaya a nan, a cikin darasi na gaba za mu ga me za mu ci gaba da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu ya Rabbi ya Allah, Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah, Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah, Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah, Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah, Allahu ya Rabbi ya Allah. Allahu Allah.